Jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya tana cikin jihohin da ta'addanci ya yi tsanani kuma yake dab da gurgunta dukkan harkokin rayuwa. Wannan bala'i ya kwashe shekaru yana hana sukuni ga jama'ar jihar Katsina da duk masu mu'amala a jihar. Hukumomi sun yi ta ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A lokacin da Dr. Dukko Umar Radda gwagwaron Katsina ke yaƙin neman zaɓen zama gwamnan jihar Katsina, batun tsaron rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma na cikin manyan abubuwan da suka ja hankalinsa. Dr. Dukko Radda ya sha alwashin cewa in Allah ya kai shi akan kujerar gwamnan jihar Katsina zai yi amfani da duk damar da ya samu domin kawo ƙarshen wannan bala'i. Jama'ar jihar Katsina suka amince suka zaɓe shi a matsayin gwamna a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. A duk lokacin da gwamna Dukko Radda ya samu damar yin magana game da burinsa a harkar shugabanci, yakan maimaita cewa zai yi duk abin da ke yiwuwa domin samar da zaman lafiya ga jama'ar jihar Katsina. Ya zuwa yanzu gwamnan Radda ya ɗauki matakan da suka fi na sauran jihohi girma da inganci a dukkan gwamnonin Najeriya. Haka kuma matakan sun sha bamban da na gwamnatin da ta gabata a jihar Katsina. Daga cikin manyan matakan da ya ɗauka akwai kafa rundunar tsaron al'umma ta jihar Katsina domin ƙara tagomashi ga jami'an soja da 'yan sanda da na rundunar jami'an tsaro ta farin kaya. An zakulo jami'an wannan runduna ne daga zaratan matasa daga ƙananan hukumomi daban-daban tare da ba su horaswa a kan salo da dabarun yaƙin sunkuru da samar da bayanan sirri game da 'yan ta'adda da ayyukansu a saƙo da lungun jihar Katsina. Haka kuma gwamnati ta tanadi motocin sulke da na shiga daji guda 70 da babura 700 da bindigogi da harsasai. An gudanar da bikin yaye waɗannan zaratan matasa a ranar Talata a filin wasa na Muhammadu Dukko da ke nan cikin birnin Katsina. A lokacin yaye waɗannan jami'an tsaro ne aka gabatar da kayan aikinsu. Hakanan kuma bikin ya yi armashi ainun. Yi wa mutanen jihar Katsina alƙawalin cewa idan duk za mu kashe kudin jihar Katsina mu kawo tsaro a jihar Katsina, in Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu wa'anda suka yadda, ayayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina. Muna kira Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa domin ganin cewa mun tabbatar da zaman lafiya a jihar mu da wannan yanki namu na arewa maso yamma da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Daga cikin manyan bakin da suka halarci bikin akwai tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da gwanon farar hula na farko a jihar Katsina Alhaji Sa'idu Barda. Hakanan kuma akwai gwamnoni da ke makwabtaka da jihar Katsina waɗanda suka zo da kansu da kuma waɗanda suka turo da wakilai. Daga cikin waɗanda suka zo da kansu akwai gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da gwamnan jihar Yobe Mai Malabu ne. Haka kuma akwai jami'an soji da 'yan sanda da DSS da na Civil Defense waɗanda suka gabatar da jawabai na goyon baya ga wannan muhimmin shiri. Filin da aka gudanar da taron ya cika makil domin an sosawa jama'a inda yake yi musu ƙaiƙayi. Mutane da dama suna bayanin cewa gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dukko Umar Radda ta yi dukkan abin da ya kamata domin magance matsalar tsaro, kuma sauran jama'a suna da haƙƙin rakata da addu'o'i da shawarwari domin samun nasara.